Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To idan kana so a samu rabon wannan mining din da kai, to ka zo ka shiga Sura Kiris. Augusta ne insha Allah za mu samu wannan kudin, za mu samu kudin wannan mining din. Kun ga Sura dan kwanaki kadan ne. Shi yasa nace bara ai mana bidiyo faka kowanne ya fahimce shi kuma ya rijista ya dage aikin da zai samu wani abu zuwa nan da wannan Augusta. To gashi inda za mu shiga kai tsaye ga link nan kuma ga wani referral code ina nan. Idan ka shiga wannan link din da farko kenan inda zan nuna mana register yadda ake register da mining din, sannan kuma wannan referral code din ba don komai bane ake sa referral code saboda irin waɗannan mining din ta sanadiyar referral code din yakan jawo mining din ka ya gudu kuma ka tara da yawa sosai. Da farko za mu shiga kai tsaye yadda ake register ba tare da ɓata lokaci ba, zai kai mu Play Store inda za mu je mu saukar da wannan app din sai mu saurare shi. To idan ya kawo mana kusan me zamu danna nan gurin wajen da rubutun nan gashi nan daga ƙasa ya nuna mana download. To idan muka danna download din nan zai kai mu Play Store ne sai mu sauke app din. To gashi nan mun danna shi ya kawo mu Play Store. Kai tsaye zai kawo ka kan app din ne. Kai idan ka zo zaka yi install din shi ne. Ka gani nan na yi install din shi ne, to kuma open kawai zan yi. Dama na yi register, yanzu zan nuna muku yadda ake yin register ne. To gashi nan bara mu yanzu in tashi in shige shi open. Kai sai ka yi install sannan sai kai open. Gashi nan na shige shi kai tsaye zuwa app din. App ne mai kyau in kuka mai da hankali kuma za ku samu alkhairi akan wannan app din zuwa lokacin da zai fashe dan zai fito da kuɗi sosai. Kai tsaye zai taho da mu nan gurin. Kun ga ya kawo mu nan ko muku wani dan nuni anan. Idan kuka tashi ya kawo ka nan gurin sai ka zo da wani inda ya sa create account. Idan zaka yi sabon register inda na nuna maka wannan shine zaka danna. Idan kuma login zaka yi ka taba budewa to sai ka danna wannan login din. Shi kuma inda wanda ya taba budewa ne. Wanda kuma bai taba budewa ba create account wancan na farkon. To daga yanzu kai tsaye zamu rufa create account ne domin mu to gashi nan mun zo create account. Zai baka dama zai ce zaka hada da Google ne. Zaka hada da Google ne ko zaka hada da gashi nan mai iPhone idan yana so sai ya hada shi ma da Google ɗinsa sai ko kuma ya ce za ka yi rijista ne kai tsaye duk wanda ka zaba. To amma inda ya fi sauki shine inda za ka yi ga wannan ga Google, shine wannan Google. Yanzu kai tsaye za mu shiga ta Google. Zai baka dama zai kai ka wajen email ɗinka sai ka ɗauki dukkan email ɗin da za ka saka a ciki ko na email nawa kake da shi. Mu yanzu za mu ɗauki email ɗin mu je mu yi da shi. Za mu jira sa network ne yake din ba matsala. Gashi ba na son bidiyon ya yi tsayi. To da ya tashi zai nuna maka nan gurin sai ka danna agree and share din nan. Kana dannawa nan gurin zai kai ka gaba sai ka ƙara jira. To ina yin connecting. To yayi connecting. Da ya tashi zaka ga kawai ya nuna maka kai sunanka anan saboda menene kai da Google ne. Sai dai yanzu ya zabi ya ce ka saka date of birth ɗinka da kuma sunan ƙasanka sannan kuma nan ka saka number ka sannan sai ka danna wannan abin. Yanzu bara ku gani, bara in tsayar da bidiyon domin na ciki. To ni yanzu kun ga na saita komai ko na saka date of birth da kuma sunan ƙasa na sannan kuma ga number na. Abinda zamu yi ga wani dan cycle nan zamu danna. Da kun danna nan gurin zai nuno mana nan create your account. To da mun danna create your account nan zai kai mu gaba sai mu danna wannan confirming din yana tafiya da mu. Yanzu nan gurin zamu saka abinda inda nake faɗa muku wannan sunan da nake ce muku referral code zai baka dama nan ka saka wannan referral code din. To wannan referral code din zaka saka wanda za ku ga Mansur Salanke ne. Mansur a cikin for delete. Za ku ga Mansur Salanke delete. Da ka rubuta wannan shikenan ka saka wannan referral code din. Zaka ga baka missing ba. Idan ma ka manta sai ka je ka kallo sai ka zo ka rubuta. Insha Allah wannan shine babu wani mistake. To kana saka wannan referral code din zai baka dama sai ka danna wannan complete account create. Shikenan kana danna shi zai nuno mana ka saka wannan waɗannan rubututukan ga sunan. To yanzu za mu saka su da sauri. Shift on. To kana gama saka su gashi nan mun yi mistake ba mu saka daidai ba. H delete. Shift on. To duk yadda dai baka da capital letter da babban letter karamin letter ne haka zaka saka in ka je shift on. ba zai wuce ba. Sai mu saka karama sai mu saka X karama ita ma. To sai kana gamawa sai ka danna confirm.
to gashi nan yana yin creating, sai mu saurare shi zai wuce da mu. To kun gani yana kawo mu nan gurin zaka iya saka wannan in kana so ka saka security sai ka danna later din nan, kuma baka so sai ka wuce kawai. To gashi nan in kana so sai ka saka, in kuma baka so sai ka dawo baya, ko kuma tunda ba zai dawo da mu baya ba ba za mu je sai ka saka code wannan ɗinka, pin ɗinka zai wuce da kai. To gashi nan ma zai tambaye ka kana son talla ne duka dai, sai in yes ne shikenan sai ka danna abinda zai fi ka danna yes, nan ma sai ka danna yes, saboda wannan yes din da zaka danna duk abubuwa ne da za su kara maka sauri a cikin mining ɗinka. To bayan ka zo nan zai baka dama nan ofin ne, idan ka ji zaka ga iri kalan farashin da kuma connecting wallet da zaka yi dai, da kuma kalan farashin da zai fita da shi insha Allahu a kasuwa. Nan gurin kuma idan muka yi cancellation muka yi close ɗinsa zai kai mu zuwa ga wajen mining ne gaba daya. To kun ga da ya kawo ka nan gurin sai ka danna continue, zai ji mana start mining, sai ka ƙara danna continue, sai ka ƙara danna continue, sai ka ƙara danna continue. To zai kawo mu nan gurin idan da ya kawo ka nan gurin close ɗinsa zaka yi. To da ya kawo ka nan gurin kun ga wannan dan gatari gashi nan ya ce start mining ko, kun ga wannan dan gatarin shi zaka danna, kaga kun gani wannan sanadiyar referral nan da aka saka sun bayar da guda daya. To gashi nan gurin sai ka danna nan, kana dannawa zai fara mining. Gashi nan ma mining din yawa. To kana tashi sai ka danna continue act ɗin. Idan kuma gundayen mining din kake so shikenan ba sai ka danna act ɗin nan ba. To gashi nan kuma kana so sai ka danna act ɗin nan, zai dan nuna ma talla, ya dan nuna ma talla. Micron hits very nice. Trade trending US stocks on me. Enjoy zero fees on all stock trades. Gashi zai ce ka yanke shi in kana so. Gashi nan mun yi close ɗinsa. To bayan sai 24 hours ne, bayan 24 hours zai yi, sai ka zo kan reward ɗin nan in kana son tax. Gashi nan kan reward ɗin nan inda zai baka tax yana kawo ka nan sai ka danna continue, tunda duk sabon shiga ne. Akwai game ɗin da suka saka, sai ka tashi, idan ka tashi sai ka je ka danna wannan game ɗin. Gashi game amma ba su fara buɗe wannan game ɗin ba, yau ma suka yi updating ɗin shi saboda mutane su ƙara gudun mining. Yanzu wannan reward ɗin nan shi ma sun yi updating ɗin shi ne, gashi nan sun ce mana no reward ba su saka ba kenan. Idan suka saka, amma in dai ka zo ka duba zaka gansa sun sa maka ka kalli bidiyo, kana ƙara kallon bidiyo haka shikenan. Wannan shine yadda ake rijistan wannan app ɗin.